ba fa a kawo maka mace don ka bata abinci kawai ba. Ya salam. Domin a gidansu ma tana cin tuwo. Gidansu da ka ɗauko ta tana cin tuwo. Kuma ba a titi ka ɗauko ta ba, a gida ka ɗauko ta da tufa a jikinta. Kenan akwai wani abu mafi muhimmanci wanda ba za ta same shi a gidansu ba sai a wajen miji. To wannan abin kuma shi yana da cikin mafi muhimmanci a cikin aure. Saboda lokacin da ka haramta wa mace wannan, to ka jefa ta a masifa, ka jefa ta a wani yanayi. Inda ƙaunarka take kuma ka san wannan tafiyar tana haifar da kiyayya. Kiyayya wata macen in ba ta da tun tana ƙaunarka tana son ka, ta fara tsanarka sai koma ya zama kiyayya. Daga kiyayya ta shiga komai na iya faruwa, tana iya cutar maka da rayuwa. Tunda ka tozarta ta ka dawo abin ko a ta yi wani abu wanda zai iya taɓa lafiyarka. Tunda matarka amintacciyar ka ce, abin da ta zo maka da shi ba ka sa tambaya ta biyu a kai, kawai karɓa kake. Ka amince mata ko da ko yanzu ko kai faɗa, to yanzu da za ta kama abinci da ka karɓa da zuciya ɗaya. Saboda kawai alakar ko me kuka yi saboda alakar zai zama ta jika cewar wannan muna tare da shi. To wannan hatsari ne babba wanda zai iya sa, daga cikin illolin shine kai kanka rayuwarka za ka iya shiga hatsari na gaske. Kuma shine saban Allah, ka taimaka a saba Allah. Ana son kai ta'awuni akan birru wa taqwa, kai kuma ka zo alal ithmi wal udwan, domin ka tunkuɗa ta ga sabo. Ka tilasta ta idan mai karfin sha'awa ce ta nemo kanta mafita ta haramtacciyar hanya. Ka yi wannan kuma kana da hannu a ciki. Yayin da an ɗauko ta ibada ne kuma. Zaman ibada ta zo ka jefa ta a wannan layi. In an magana wani lokacin kuma ka ce an ci amanarka.